kokari a gano a ina aka binne sihirin. Mafi yawa sihiri zuwa ake a binne shi ko a kwalba ko a ƙaho ko a ƙwarya, a je gidan ramin tururuwa ko a je tsakanin dutse da dutse a saka shi. A nan ake mafi yawa binne sihiri. To in an gano inda sihirin yake, ai kokari a je a kwakulo shi, a kwakule shi, a bata shi. Ana bata shi zaka ga sihirin ya tafi. Sannan dan ko ba a san inda sihirin yake ba, to sai ai wannan abin da manyan malamai suka kawo a cikin littattafansu, shine wato a samu ganyen magarya guda 7 danye kore, shine danyen, sai a dandaka shi ko a daka shi a turmi, sai a samu ruwa gwargwadon da zai isa mutum ya wanka ya sha, sai a zuba a ciki, sai a karanta waɗannan ayoyi da waɗannan surori a cikin ruwan. Ana karantawa sautin yana shiga cikin ruwan. In an gama karanta waɗannan ayoyin da zamu faɗa, wannan ruwan da aka saka ganyen magarya guda 7 a ciki da kuma ruwan ma da za a ce na zanzam ne yafi, ko ruwan sama ko ruwan zanzam, dan su waɗannan ruwaye ne masu albarka. To sai mutum ya karanta waɗannan ayoyi da zamu faɗa a ciki, sai mutum ya sha so 3, ya wanka so 3, kullun ayi zuwa kwana 7. Ba wai ruwan za a aje har kwana 7 din ba, a kullun ayi so 7, a sha so 3, ayi wanka so 3. Kuma wanka ba wai irin na kwarara ruwa ba, a'a dan kofi za a samu ana shishafa ruwan a jiki ya zama ko ina, ko da a cikin ɗaki ne ana iya wannan wankan. Misali a sa tawul, a tsaya akan tawul din ana zuba ruwan, yana bin jiki. Wannan yana cikin abin da wato yake da tasiri ko kuma yake kariya daga sihiri. Manyan malamai da yawa sun faɗi wannan. A ciki akwai cikin Zadul Ma'ad, Ibn Qayyim ya kawo wannan a juz'i na 4 shafi na 124. Sannan a cikin Fathul Bari, Ibn Hajar Asqalani a cikin juz'i na 10 shafi na 132. Sannan kuma a cikin Majmu'ul Fatawa ta Sheikh Ibn Baz, juz'i na 3 shafi na 228 ya kawo wannan. Da kuma littafin Fathul Haqqil Mubin fi Ilaji Sara'i wa Sihr wal Ain, shafi na 138. Da kuma addu'a min al-kitab was sunna, qism na addu'o'in bata sihiri. Wannan shi mujarrab ne, ba wai nassi ne yazo yace ai haka ba, wani babban malami ne ya bada wannan fa'idar, kuma aka gwada aka ga tayi. In kai ma ka gwada tayi, falillahi alhamdu wal minnati. Idan kuma aka gwada ba tai ba, to minallahi al-ijaba. Ko me kai dama ba kai kake da iko ka amsa ba, Allah shi yake bada iko, shi yake amsawa. Zaka iya shan magani ko ma na waye, ko na baturan ko na bahaushen ko na wato addu'o'in ne, sai Allah ya ga dama sannan zai karba. Waɗannan su ne na farko mutum zai karanta ayatul kursi, a kula da kyau. Bayan ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ka karanta ayatul kursi a cikin wannan ruwan. Bayan ka karanta ayatul kursi, sai kuma ka karanta ita ayatul kursi ce aya ta 255 a cikin suratul baqara. Sai kuma ka karanta suratul a'raf daga aya ta 117 zuwa 122. Shine inda Allah ta'ala ke cewa auhayna ila Musa an alqi asaka. Mun sannan dama ana magana ne akan yadda Allah ya bawa annabi Musa nasara akan masu sihiri. Wa auhayna ila Musa an alqi asaka fa iza hiya talqafu ma ya'fikun fa waqa al-haqq wa batala ma kanu ya'malun fa ghulibu hunalika wa anqalabu sagirin wa ulqiya as-saharatu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Haruna. To wannan aya din ce ake so anana ta akan ruwan. Anana ta wannan aya kafa 3 akan wannan ruwa. Ita ce aya ta 117 zuwa 122 a cikin suratul a'raf. Magana dama ake akan sihiri, daga wa auhayna ila Musa an alqi asaka. Allah ya ce mun yi wahayi zuwa ga Musa ka jefa sandarka. Fa iza hiya talqafu ma yafiku, sai ga tana haɗiye abinda suka kirkira na ƙarya. Fawqa alhaqu, sai gaskiya ta tabbata. Wa batala ma kanu ya'maluna, abinda suke aikata na barna ya rushe. Fa ghulibu hunalika, akarin jaye su anan. Wan qalabu sagirin, da suka juya kaskantattu. Wa ulqiya saharatu sajidin, sai masu sihiri suka faɗi suna masu sujada ga Allah. Qalu suka ce amanna bi rabbil alamin, mun yi imani da Allah mahaliccin talikai, rabbi Musa wa Harun. Kan ma Fir'auna ya dauka da shi ake, suka ce rabbi Musa wa Haruna. Sannan kuma sai a tafi suratu Yunus, aya ta 79 zuwa aya ta 82. Anan ma akwai inda Allah ya magana akan sihiri da Allah ya bawa annabi Musa nasara akan masu tsafi.
wa qala fir'aun tu'ni bi kulli sahirin alim. Fir'aun ya ce ku zo min da dukkan ƙwararren mai sihiri kuma masani. Falamma ja'a as-saharatu, da masu sihiri suka zo, qala lahum Musa alqu ma antum mulkun. Annabi Musa ce to ku fara jefar da abin da za ku jefa in gani. Falamma alqaw, da suka jefa sandunan su, qala Musa ma ji'tum bihi sihir. Abin da kuka zo da shi sihiri ne. Inna Allah sayubtiluhu, Allah zai bata sihiri. Inna Allah la yuslihu amalal mufsidin. Allah baya wato gyara aikin masu barna. Wa yuhibbu Allahu al-haqqa bi kalimati. Allah zai tabbatar da gaskiya da kalmominsa walau karihal mujrimuna. To wannan ayoyi suna cikin suratu Yunus, ita ce aya ta 79 zuwa 82.